uwa da abokan arziki, akwai tambaya da aka yi min na game da cewa yaya mutum ya kamata ya kare Facebook account ɗin shi. Duk da yake wannan al'amari ne yanzu da ba wai Facebook ba, social media account da yawa, abin da ya kunshi Facebook ɗin, Instagram, WhatsApp, abin nan, email da sauransu. Mutane ɓata gari suna amfani da shi domin su san sirrin mutane, domin su yi amfani da shi su yaudare su. Yau abin da za mu yi magana a kai shi ne rigakafi a kan Facebook. Wane mataki ne mutum ya kamata ya ɗauka tun farko, tun yana buɗe account ɗin, saboda kada ya zo ya samu matsala daga baya, ko kuma kada masu mayaudara ko wasu azzalumai su yi amfani su shiga domin su yi hacking ɗin account ɗin shi. So kamar yadda za ku gani a kwamfuta na, ko kuma a abin nan a screen, wannan Facebook ina kenan da na buɗe. A wannan za ku ga ta nan gefe akwai inda menu yake a nan ta sama daga hannun dama za ku ga akwai wani zane guda uku. Wannan zanen guda uku shine menu ɗin. So idan mutum ya zo nan ɗin ya danna, ɗaya daga cikin abin da za ka yi shine sai ka zo nan ka danna. Yayin da ka danna wurin zai fitar ma da wani peji haka. Idan ya buɗo sai ka gangara ta ƙasa. Idan ka gangara ƙasa, abin da za ka gani, za ka iya ganin settings and abin nan privacy. Shi settings and privacy ɗin idan ka danna shi, ka zo shi kan shi ɗin nan ka danna, zai buɗe ma su settings. So kana danna wurin a ta ƙasa da shi kawai za ka ga settings. So shi wannan settings ɗin shi za ka sake dannawa. Idan ka danna wannan settings ɗin ya buɗe, so nan da ya buɗe a ta sama za ka ga nan akwai password and security. Password and security ɗin da aka rubuta a nan shi za ka sake dannawa. Idan ka danna wannan password and security ɗin ya buɗe ma peji na gaba, to abubuwan da za ka gani akwai irin su recommended, abubuwan da ake buƙatan ka yi idan so samu ne, ko kuma where you are logged in. Yanzu nan a wani wuri da wani wuri ne kake login a cikin Facebook. Kaga a kamar nawa ya nuna cewa ina login a Samsung da kuma a MacBook, kuma zai nuna ma wani ƙasa ne. Ana za ga ya rubuta Berlin, Germany a duka guda biyu ɗin. So idan ma akwai wani wanda ba kai ba ne, to za ka iya gani cewa an yi login da kwamfuta kaza a ƙasa kaza. So idan ma suna da yawa ne, kana iya nan za ka iya danna see all saboda ka ga duka wuraren. Saboda idan ka danna see all za ka iya ganin ma duk na baya. In har ka je cafe, ka shiga Facebook ɗinka, ka fita da sauransu, duka dai Facebook za su nuna ma a nan. To idan akwai wanda ba kai log out ba, kana iya nan gefe za ka ga ɗigo uku ɗin nan. Wannan ɗigo uku ta gefen shi inda aka rubuta in kai login ɗin, idan ka danna shi a ƙasa zai buɗe ma cewa log out. So idan ma ba kai ne kai login ba, kana iya kai log out, ko kuma ka ce secure account. Shine sai kai kokari kada ka sake shiga, kada a sake login ta wannan kwamfuta idan ba kai ɗin ba ne. So a na ƙasa kuma za ku ga two-factor authentication. Wannan two-factor authentication ɗin yana nufin wancan na sama suna nuna ma kawai kamar dai ga wuraren da ka shiga ne. So idan akwai wanda baka yarda da shi ba, kaga kana iya kokari da sauri sai ka je ka canza password ɗinka. Amma shi wannan two-factor authentication ɗin yana nufin mataki na biyu da za ka iya ɗauka yayin da kake shiga account ɗinka, saboda ka samu tsari mai ƙarfi. Wato lokacin duk da yake kana da username ɗinka kuma kana da password, amma wani zai iya samun wannan username ɗin da password ɗin. So saboda irin waɗannan mutanen da suke samun wannan, su shiga su yaudari mutane ko kuma su kwace ma account ɗin. So shi amfanin wannan two-factor authentication ɗin, yayin da za ka shiga Facebook, ka sa username ɗinka da password ɗinka, Facebook za su tura ma code. Idan sun tura ma code, sai ka sa wannan code ɗin kafin ka iya shiga account ɗin. So yanzu idan muka shiga wannan two-factor authentication ɗin, wannan ɗin idan ka zo nan inda ya nuna arrow ta gefen dama, ka danna. So yayin da muka danna muka shiga, za mu ga cewa ya buɗo mana, ya nuna mana cewa akwai abubuwa guda uku kamar da na ce muku. Shine authentication app, akwai text message shine ta SMS, akwai kuma security key da zai tuna mutum. Idan kuma ɗaya daga cikin ma abin da yanzu Facebook suke yi, idan ya kasance
ka yi activating ɗin wannan ɗin two factor authentication ɗin. Kamar alal misali mu dai mafi yawa yanzu SMS zai ishi mutum, so ka zo ka yi activating ɗin SMS ɗin nan. So idan wani ya yi ƙoƙari ya shiga Facebook ɗinka daga wani wuri, amma kai kuma lokacin kana amfani da application ɗinka ko intanet ɗinka yana kunne, so Facebook abin da su yi wani lokaci ma ba su tura ma SMS ba, sai su tura ma notification ta Facebook application ɗin cewa wani fa na ƙoƙarin ya shiga account ɗinka. Kaga tun da wayanka yana hannunka sai kai ƙoƙari ka duma. Amma idan wayanka ma bai kunne, alal misali intanet ɗinka bai kunne, wani ya yi ƙoƙarin shiga nan, idan ka zaɓi SMS, so lokacin da wannan mutumin zai shiga ko kuma kowaye wanne wanda yake ƙoƙarin ya shiga account ɗinka, da ya yi ƙoƙarin shiga su Facebook za su tura ma da cewa to ka shiga code kaza. So kamar yanzu alal misali idan mun zaɓi SMS ɗin a ƙasa za ku ga continue, sai ka danna continue. Yayin da ka danna continue za ka ga ya nuno ma ainihin lambar ka da inda kake amfani da ita. Idan kuma watakila ba ita kake so ka yi amfani da ita ta tura ma SMS ɗin ba, kana iya ka zaɓi na ƙasa nan add phone number. Idan ka zaɓi add phone number sai ya nuna ma abin nan, sai ya buƙaci ka sa phone number ɗin da kake buƙata. Idan ka sa sai ka ci gaba da continue, wanda zai iya buƙatan verification da sauransu. Yayin da ka danna two factor authentication ɗin ka zaɓi number da kake so abin nan Facebook za su tura ma code. Idan sun tura ma code shine sun ce abin nan enter the 6-digit code we sent to the number ɗin da ka sa. So sai ka sa wannan 6-digit code ɗin. Idan ka sa wannan 6-digit code ɗin sai ka ci gaba da abin nan two factor authentication. Alal misali yanzu bari in duba nawa in sa. Na sa nawa code ɗin da abin nan Facebook suka tura min ta SMS. Bayan na sa code ɗin sai na danna continue ta ƙasa. Kaga yanzu sun ce man two factor authentication is on. So yanzu na kunna two factor authentication kenan. So yayin da duk wani ya yi ƙoƙarin shiga wayata, ka abin da zan danna kawai a nan ƙasa sai dai in ce done. So idan ka danna done ɗin shi kenan ka yi activating ɗin two factor authentication ɗin kenan. So kamar yadda za ka gani nan, idan kana so ka rufe shi kana iya ka danna, za ka ga turn off a nan. Idan ba ka ra'ayi kuma daga baya kana iya ka zo ka rufe. Amma dai idan ka yi haka, so duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga Facebook ɗin account ɗinka ta wani wuri, Facebook za su turo ma SMS da cewa, ko za su turo ma code, shine 6-digit code, za su turo ma code mai kwaya 6 haka, su ce mai ko kuma su ce ka shiga wannan code ɗin. So idan baka da wannan code ɗin bayan da za a yi kai login, kaga ya kasance cewa ko da mutum ya samu username ɗinka da password ɗinka, tunda code ɗin ba wai guda ɗaya ba ne kawai, a'a duk lokacin da aka yi login za su sake tura ma wani code daban ne. Kaga in dai ba wai mutum yana da wayanka a hannun shi ba ne, kuma yana da username da password ɗinka, kaga bayan da za a iya shiga Facebook account ɗinka. So abin da ya kamata kenan, Allah ya da mutane su yi ƙoƙari su yi, kaga za a samu sauƙi ga wasu al'amura. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu, sai dai mun ci gaba da wasu abubuwan kuma.